caji ne kawo amma yanzu nake so saboda na fito a sashi akan ido na saboda na san injin naka gaskiya mahaukacin inji ne. A haka damu yanzu zan kunna shi kawo kunna yanzu nake so ka samu shi a gaba na kunna shi yanzu ba nake so da gani a gaba nake Malam mene kuma na zama kai da na ci maka samu waya yanzu akan ido na ga maka kan TUC ina yin yadda zan menene wani kan TUC kana ganin nasara kamar ya karfin nasara wai wannan wani kalan mahaukacin inji ne da kai me haka ka bani waya ta Allah malam kai kadai nake jira ka bari ka bani waya ta bani waya ta bani sauri ka hanzarta bani mutane ba su da hakuri rashin hakuri dan akuya ne karewa da shi a ga alama. Assalamu alaikum Bauti. Na, ina son caji. Amma fa a yanzu kunna shi. Ai ko 10% ne yasa. A yanzu kunna. Je ka dawo mana. No, yanzu. Allah ka je ka dawo. In ka ji Allah ka je ka dawo da matsala yanzu. Kuma ba zai yi ba to. Yawwa. Kan TUC shi ne kai kaga hadin din na ban sa irin wannan injin naka tun da kace mun da matsala zai in ga san da matsala Aliyu ka je ka dawo dan Allah wannan injin kana ganin shi ba wanda aka kai an kar ka zagi inji na an zagi injin na kar ka zagi inji na Aliyu Allah ya tsine ma Aliyu Allah ya tsine ma Assalamu alaikum. Poptee me haka ne? Wai tun safe ke kunna inji har yamma a ce har yanzu. wallahi har yanzu bai kawo ba injin nan har Ko yanzu gwada zan yi ne. an gwada mun ke Bari mu fa gwada mu. gwada mun kai